Sarauniya TV, tashar al'umma. Ashe da so ake yi da rayuwa, da ran da babu so na ce ba wanda zai yi rayuwa. Da fari sallama na yogun ki karki juya baya, ki mini duk so na zogun ki na furta damuwa. Kisan sai da so ake komai, wanda baya so ko babu tambaya a raina shi yana da damuwa. Na san ki san hakika ki faranta zuciya, ni ma za na so a ce mi so har da shakuwa. Ni da naki ne ki saran ki ba mu rabuwa, har abada gida guda mu kasance a rayuwa. Ran da babu so na ce ba wanda zai yi rayuwa. Farantan a rayuwa bane zuciya take na fi so kuma nake bukata mu zama to guda daya ba rabuwa a rayuwa. Sanin sosai wanda ke so shi za ya san da so, har ba ya sa ka zuce kaunar ka ta kara karuwa. Ki duba yanda duka na canza na da muke ra'ayi na so na ki ba na so na duka da mata rabuwa. Sarauniya TV, tashar al'umma.